Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fassarar mafarkinmu ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah subhanahu wata'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ya zama tsauni. Wanda mafarkin ya juye ya zama tsauni. Wannan yawan buri ne ke damunsa, wato ya sa zuciya ga samun wani abu da yake nema. A wata faɗar kuma an ce, zama tsauni a mafarki sa rai ga samun dukiya ne. Allah ne masani, Allah ya sa mu dace. Amin.